Yanda ake trading da zalla indicators part 2. So muna amfani da indicators guda biyu ne kawai. Zan tafi da bias saboda idan wannan blue din ya crossing din wannan jan ta sama sai mu tafi da bias, sannan idan wannan yellow ya crossing din jajayen nan ta sama sai mu tafi da bias. So haka muke amfani da wannan strategy. Sannan idan ya crossing ta sama za mu tafi da sellers, idan wannan ma crossing din ta sama za mu tafi da sellers, kamar nan wajen haka da nan wajen kun ga wannan crossing din ta sama da nan wajen ma haka kun gani inda crossing shi ma crossing. So anan na shiga trading dina 1 minute. So duk wanda yake son settings din wannan indicators din ya duba profile yana, ya duba bio dina, akwai link. Ya shiga direct zuwa Telegram sai mun DM da setting. Kun gani already mai making profit anan. So bari mu duba wani. Okay, gashi mun ƙara samun crossing na anan. So zan tafi da bias anan, zan tafi da bias saboda mun samu blue ya crossing din ja ta ƙasa, sannan kuma yellow ya crossing din jajaye ta ƙasa still. Ya samu ka tafi da bias. The same setup ne idan muka samu crossing din yellow ta ƙasa da kuma crossing din blue ta ƙasa sai mu tafi da bias. So bari mu jira mu ga me zai fara. Okay, gashi nan already mun samu profit din mu anan still. So bari mu ƙara duba ko mu samu wani mabacu. Okay, gashi nan wajen mamaki da yana so ya mana setup din nan, yana so ya crossing din wannan. So yana yin crossing za mu tafi da sellers anan. Nan already gashi ya riga ya crossing, muna jiran wannan. Okay, ya crossing. Kina tafi da sellers. Okay, kun gani already mun making profit. Mun taking in trade kusan guda 3 duka da wannan strategy, kuma duka yawa mu riba. Kun ga trading da muka dauka na farko shi ne mun yi buy da muka samu crossing din wannan blue din ya crossing din wannan jan ta ƙasa, muka tafi da bias. Sannan trade na biyu shi ma gashi nan muka samu wannan blue din ya crossing din wannan jan ta ƙasa, wannan yellow din ya crossing din wannan jajayen ta ƙasa, muka tafi da bias. Sai wannan gashi nan muka samu blue din na crossing din jan nan ta sama, shi ne muka tafi da sellers. Kuma ga wannan yellow crossing din wannan jajayen ta sama, shi ne muka tafi da bias. So duk wanda yake son tura mai settings din wannan indicators din sai ya duba link dina da yake bio ina, ya join din channel ina na Telegram sai mun DM da settings.